yake da garanti in ka mutu wa zai binne ka ina za ka mutu wani gari da ka mutu wa zai sa ka rami kana da shuwa wallahi jama'a ku bar mu ji tsoron Allah wallahi mun mutu kaka bar rayuwar turai ya rude ka ya ayyuhan nasu inna wa'adallahi haqqun fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahi al-ghurur inna ash-shaytana lakum aduwwun fatayizuhu aduwwa